Ka ce me? Na ce la ilaha illallah. In kuma za a hana salati kin ka hana. Me haka me ke damun ku? Ya za ina tafiya a hanya ka tare ni kana min ihu. Oke. Ina kawai nan gaba ɗaya ba san waye kai ba. Kin ga? Ba ki san ni waye bane wai? Me haka? Kin san ko mun so waye kika wuce ta nan babu ladabi babu biyayya? Kai waye da zan san ka? Me haɗi na da kai da zan san ka? Ba ki san ni ba kenan. Ban san ka ba. To duk wannan hanyar duk wani wanda zai wuce in bai ce min I love you ba a wucewa ko babba yarinya karama tsohuwa ke har ta goyin za ta wuce sai ta ce I love you ba. Allah ya kiyaye. Sai wasu wanda zan ce I love you sai kai jibe ka kasani da kai. Kin san ko da wa kike magana kike neman ki ringa raina mana wani? Kai din banza? Me ce maka an gaya maka? Me zaka yi? Yayi ba. Yayi. Kana yayi ni? Annuna na. Wallahi sai ka ga wanda zai rama. Inda yana da gani yana karan da bawa da tana idan mu sun tsaya. Ba ma ta ba kan bari nan gaba ɗaya muna gani. Kullun sai mun gani yar yara. Amma fa kai buba. Kalar wannan fa ba kalar garin nan bace. A'a kada ki koma uban waye kana da kafan gudu ai. Yarinyar nan fa ta hadala. Kuma tana da shikenan buba. Shikenan ka barar da soyayyarka. Duk kalaman da ka wacce Qur'anin Allah tana jin ka. Asiya iyayen kauna. Wallahi.